fa wannan zazzafa ce da ɗimi-ɗiminta sai tana siraci, kar ka bari a baka labari. Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, a jiya Lahadi 24 da watan Satumba shekara ta 2023 ya fito ya yi wani jawabi wanda 'yan Nijar da dama muke jira mu ji wannan maganan, wanda 'yan Nijar da dama waɗanda suke kwana a bakin iskadiri, maza da mata, yara da manya suna kwana a bakin iskadiri domin neman incin ƙasar su Nijar. To ku zuba ruwa a ƙasa ku sha 'yan Nijar. Kafin ci gaba da wannan labarin, kai sharing din wannan bidiyo, lakin ma ba sai kai ba. Mun san cewa ƙasar mu Nijar ƙasa mai albarka ce, ba ƙasar da ta hana Nijar ta ci gaba kamar irin ƙasar Faransa, ba ƙasar da ta hana yankin Sahel ya ci gaba yake wanzuwa da 'yan ta'adda suna kashe sojoji, suna kashe farar hula wanda bai ci bai sha ba. Mun san ba waɗanda suke ba waɗannan 'yan ta'adda makamai kamar sojawan ƙasar Faransa da suke a cikin kasashenmu a jibge, kuma waɗannan sojawan su ne suke kashe mana sojawanmu, su suke kashe mana da dama al'ummanmu, kuma su suke satan arzikinmu. Ƙarshen tika tik dai Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, a jiya ya fito ya yi bayani, ya ce sojojin shi da suke a cikin ƙasar Nijar 1,500 nan da ƙarshen wannan shekarar za su fecewa su bar mana ƙasa. Sannan kuma bugu da ƙari, jakadan ƙasar Faransa wanda aka sha da'aka da shi a Nijar shi ma zai kwashi ire-iren nashi a cikin 'yan sa'o'i kaɗan, zai fecewa daga ƙasar Nijar ya koma ƙasar Faransa da shi da sauran jami'an ƙasar Faransa da suke a cikin ƙasar Nijar. Alhamdulillah, malumanmu da tizawa da kowa da kuke addu'a ba dare ba rana, Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan kuma wanda yake so ya kalli bidiyon da Emmanuel Macron ya yi magana ta cewa za su jaye sojojinsu daga ƙasar Nijar da kuma jakadansu, ka shiga cikin wannan account mai suna Sa'ad, ka je za ka kalli bidiyon, za ka gan shi an saka shi, ka saurara daga farko har ƙarshe. Ku yi following din wannan account mai suna Sa'ad, za ku ringa samun labarai da dama game da abin da ya shafi ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai albarka. Na gode da lokacinku. Vive le Niger! Allah ya ba Niger zaman lafiya da kwanciyar hankali.